Arewa Action gidan labarai. Littafin 'yar gata ce Part 1 daga ni naku Official Tambayi. Labarin ya fara da gidan Alhaji Ismail Yusuf unguwar Dutsen Tashi, Bauchi State. Matsakaicin gida ne ba yabo ba fallasa na ɗan kasuwa mai arziki, daidai ba irin na hauka ɗin nan ba. Arzikinsa bai yi yawa ba bai kuma ƙasa ba. Kalan arzikin Alhaji Ismail Yusuf shi ake kira da middle class earners. Gidan nasa wanda ya kunshi sashi biyu, ƙarami na baya ya kasance PQ, daga babban sashi wata 'yar yarinya chocolate skin mai kimanin shekaru 11 ce ta fito a gurguje ta nufi kicin inda ta ɗau wani ƙwarya da magani ciki ta fito a hanzarce. Tsabagen saurin da take har tafashashen ruwan maganin na zube mata a hannu, amma hakan bai hana mahaifinta ƙwalla mata kira a fusace daga ciki ba. Maryam, wai ɗauko maganin ne har yanzu? Ya yi tsaki kamar haka, kamar wacce za ta yi kuka, ta kai ci kwance fal a fuskarta ta ce, gani nan zuwa fa baba. Can kasa ta ce, haihuwa sai ka ce hauka, ya Allah kar ka sa mama ta haifi ya mace. Bata ƙara maganan ba, ta yi kicibus da baban nata a bakin kofa. Wani kallo ya galla mata tare da kwafce ƙwaryan maganin ya nufi ciki da hanzari, a yayin da Maryam ta juya ta yi ɗakin su da kanwatar Yasmin. Gashi Hafsa, shakin ji sannu. Baba, wanda ya kasance dark skin amma kyakkyawa ne ajin farko, yana da bare eyes and long eyelash da kuma thick brows. Sajan fuskansa ya haɗe da moderate gemun da yake ajiye, ya kasance cikakken namiji mai tsayi da kuma kauri kaɗan, sai dai ba wani babban mutum bane, dududu shekarunsa 38. Maganar ya yi ma fara kyakkyawar matar da ke kwance kan turkey bed da ke ɗakin. Mace mai shekaru 31, a very young and beautiful woman, miƙe a kan gado take, tana juyi da tsohon ciki tattare da ita, sai nehin naƙuda take. Duk ta bi ta yi zufa, sai dai sam yanayinta bai hana kyawunta wanda ya samo asali daga tushen Fulani fitowa ba. Gefenta wata unguwar zoma ce zaune tana mata sannu a sannu. Unguwar zomar ta samu ta ɗura wa Hafsa maganin, har a yanzu baba na tsaye a kan gadon matarsa hankalinsa tashe. Ya kasance yana mai addu'a a ransa Allah ya sa Hafsa ta sauka lafiya ta haifo masa santaleliyar ya mace. Yake gaba mai kaisa murna in matarsa ta haifi ya mace. Ya macen da zai samu ya yi wa marigayiya beloved sis nasa Zainab Takwara ta kasance best sibling na Alhaji Ismail. Cikin yayinsa mata da maza daidai da kuma kannansa mata biyu, ciki har da Zainab ɗin wacce take bin sa dab daga shi sai ita. Duk cikinsu ba wacce ya fi so, suka kuma fi shiri da shakuwa kamar marigayiya Zainab. Shekaranta ɗaya da aure, mutuwa ya yi halinsa shekaru 5 da suka wuce kenan yanzu, amma Alhaji sai gani yake kamar jiya ne rasuwan nata. Tun rasuwanta Alhaji Ismail ya ɗau alkawarin da zaran Hafsa ta sake samun ciki ta haihu, muddin mace ce takwaran Zainab sistansa zai yi, ko dan zai na rika tuna ta da alkhairun da ta masa, wanda kaɗan daga cikinsu ya kasance na basa jarin fara kasuwanci da yake yi har a yanzu, wanda Allah ya mugunsa masa albarka ciki, sai bunƙasa yake. Sai dai kash, tun daga kan Yasmin shekaru 6 yanzu, wacce ta kasance 'yar auta cikin yaransa 4, wanda 2 daga ciki maza ne 2 kuma mata. Tun daga nan haihuwa ya yi ranawa matarsa mafi so fiye da komai a rayuwansa. Yau shekaru 4 kenan rabuwanta ta haihuwa, sai a shekara na 5 Allah ya azurta ta da wani ciki wanda Alhaji Ismail ya ɗau buri da gatan duniya ya azawa cikin. Burinsa a kullum bai wuce Allah ya basa santaleliyar macen da zai ma marigayiya Zainab Takwara ba. Watanni 2 da suka wuce ya je aikin hajji, inda ya rika dawafi yana roƙon Allah ya cika masa burinsa. Babban ɗansa Ibrahim, wanda ya kasance fari ne tas, wane mahaifiyarsa Hafsa, kyawunsa kuwa sak na mahaifiyansa. Yana da shekaru 13 a yanzu, yana matakin JSS 3 a karatu a Harvard School, wanda ke kusa da unguwansu. Da kafa ma suke tahowa, kai su ne kadai mahaifinsu ke yi a cikin motarsa Corolla baka. Daga Ibrahim sai kanwarsa Maryam, shekaru 2 ne a tsakaninsu. Maryam wacce
ta kasance shekaru 11, kyakkyawa ce ita ma, kamanninta irin na baba kaman Ibrahim, sai dai ita ba fara kamar mahaifiyarsu bace ba kuma baka kamar mahaifin nasu ba. Chocolate skin, tana a JSS 1 a matakin karatu, ita ma a Harvard. Daga Maryam sai Umar, shekara 1.5 ne a tsakaninsu. Umar yana da shekara 9.5, yana primary 5 a karatu, shi ma a Harvard. Skin color nasu ɗaya ne da Maryam, sai dai kaman ya ɗan fita haske. Daga Umar sai Yasmin Auta, shekaru 3 ne tsakanin Yasmin da Umar. Shekarunta yanzu haka 6, tana matakin primary 2 a karatu, ita ma a Harvard. Tana da haske sosai, sai dai bara a kira ta da fara ba, cike da tashin hankali da tsantsan tausayin Hafsa da ta kasa haihuwa tun ɗazu. A kai ta asibiti kuma taki, bana wai haihuwan gida take so. Alhaji ya ɗago kai yana kallon Umar da ya sa sa'i ma mamansu fifita kafin Ibrahim ya siyo fetur ɗin da za a sa ma injin a tayar. Ƙarshen episode 1 kenan, sai mu haɗu da ku a episode 2 idan Allah ya kai mu.